Assalamu alaikum. Ina ta post ina ta cewa Katsina, are you ready for me? So mun ji daɗin zuwa wannan wakawe kansa da muka zo a garin Katsina wanda Hajiya Fatima Dukuranda ta yi organizing. Me da dalilin da yasa ake sa pink? Okay, na ga wani abu cross na pink menene daga nan za su san cewa okay, we are walking away cancer. Sannan kuma za ku ga da yawa ba sa motsa jiki. Na ji a gaban leda zai na cewa zai nemi alƙawaye makota, akwai cutan daji, akwai kansa, akwai maza na samun kansan mama, mata mana haɗuwa da kansan mama. Kwarai da gaske, fibers na kansan mama na maza wanda an yanke musu mamansu. Da aka ko ku yi wasa, a excellency ta ce wai akwai stand inda za ka je ka duba. This is an opportunity for you. Kyauta ne a nan wajen.